Allah ka bamu abin da muke nema, kar ka bar mu da kanmu muna fama. Alhudu suka yi mana alfarma albarkacin watan nan mu ma. Ramadana akwai falala yan uwa, mu dage da yin sallah, mu ci arzikin manzon Allah, mu dinga kwana ibada zalla. Lokaci yana tafiya kwanaki suna karewa, wani ma fa lafiya kai kuma kana hutawa. Mu yi mai kyau ba wai sai a cikin watan Ramadan ba, ya zamo jikin mu yin sallah ba sai Ramadan ba. Ni jike bi mai kala Allah kai yi mini kariya, kariya. To Allah ka ba mu ladan azumi, domin ta kawai muke lazimi, sai mu ankara dan mu shige harami. Dumbin lada duk dan azumi, kar a bar mu bayan muna sagali. Mu tuna fa da cewa akwai ajali, mutuwa ita ce duka dauka, babu ruwanta da duk wani harka. Sai mu ankara duk fa mu kama ibada, mu koma ga Allah mu nemo lada. Sallah azumi sadaka sai mu bada, dukkan zunubai a watan ga mu kauda. Aikin lada ai yana da tsada, musamman ma in ba a watan ba. Bas na ce sai mu dage da ibada, ibada. مرحبا مرحبا بك يا رمضان، رمضان رمضان، مرحبا بك يا رمضان. يا رمضان شهر المبارك، يا رمضان شهر عظيم، نعمل أمل الخير في رمضان، نعمل أمل الخير ولا نأمل أمل الشر في رمضان، ونريد ربها في رمضان، ونريد عفوا في رمضان. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا. Abin da Rabi ya so muke yi, ba mu canja gida. Watan azumi watan falala, har ma mu tara lada. Kar ku daina, kar ku fasa aikin hada gida. Allah muna roƙo gare ka, ka samu can a gaba. مرحبا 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 بك يا رمضان، رمضان رمضان، مرحبا بك يا رمضان. Allah ka yafe dukan zunubai na, fadan halina ba ko ni kaina. Ina farin ciki zuwan watan nan, Allah ba mu albarkan watan nan. Sadaka mu nai a cikin watan nan, kyautata mu'amala a watan nan. Musabaha duka cikin watan nan, nutsuwa zai zo cikin watan nan. Allah ka canza dukan yanayi, ɗabi'una na samu sauyi. Mummunan aiki na daina yi, cin hakin wani karkasa na yi. Loki boy Allah ka yafe min, nayi addu'a sai ku ce amin. Lafiya na Allah ka ƙara min, haƙuri sai ka ƙara min. Watan Ramadana watan falala, gayu sai mu dage da yin sallah. Azumi lazumi wata mai falala, mu kauda dukkan badala, to sai mu rirrike sallah. Ko dan samun rahama mu ma, Rabbu ka yafa dukan zunubaina, albarkacin abban ummanana, domin ko shi ɗaya ne gata na. Abu alƙasin abun sona, sassaka ɗaya ne cikin raina. Allah ka gyara dukan lamarina, cikin wannan wata mai alfarma. Smartbo ina ta yin addu'a, babu dare kuma haka ba rana, ba iya cikin watan Ramadan ba. مرحبا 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 بك يا رمضان، رمضان رمضان، مرحبا بك يا رمضان. مرحبا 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 بك يا رمضان، رمضان رمضان، مرحبا بك يا رمضان.